ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to duk wanda yake kallon wannan mu mun janye wannan kalmar, mun mayar da ba ma bautawa kowa sai Allah, ko ba za mu bauta kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa mu muna neman taimakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wallahi a halin rayuwar mu, da halin zaman mu a kabari, da halin ainihin ranar tashin alkiyama, da kowane irin yanayi muna neman taimakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana muna kama kafa da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan harkoki. Wannan kuma ita ce matafiyar mu. Amma kalmar da ta shiga cikin zukatan wasu suke jin cewa irin wacce aka yi ce ta rashin girmamawa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to in ka fahimci wannan mun janye wannan kalmar. Yawa na janye wannan kalmar ni Muhammad Nuru Muhammad Arzai Alkanawi al-Aujari, yawa na janye ita kalmar da ta kawo cece kuce, saboda duk abin da zai zo girmamawa ne ga shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan layin miki. To zaka na janye ta, na tabbatar da ba ma bautawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ينقوى نقصد ننسى ونسى قوني تكايتاتشي يزوى ينقوى مسلمي مؤمني محسني وتو dangane da huɗuba da muka yi satin da ya wuce, ma'ana juma'ar da ta wuce, wanda wasu suka je wata kalma a cikin abin da muka gabatar na cewa bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da kowa da kowa da komai da komai. Kuma ina shaidawa tabbas annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Na fito da ma'anar abin da muke nufi cewa ba ma bautawa ainihin wato kowa, annabawa, manzanni, mala'iku, bare malamai, bare waliyai, bare kowanne mutum da muke kallon girmansa. To wannan kalmar da aka ji ta ko, to ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban, cewa an ce ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa, to in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku, cewa an faɗe ta ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mun janye wannan kalma ta ko. Na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika, ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba za mu bauta musu ba gaba daya. Allah kadai shine abin bautar mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a wajen dukkan harkokinmu na rayuwa da ainihin abubuwan da muke yi na koyo da koyarwa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Wannan shine takaitaccen sako ne, ba wani